أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Jama'ar wannan gida mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillahi, wannan channel mai albarka a yau ta kawo muku sirri wanda yake amfani ɓangaren mata wanda suke neman haihuwa. Insha Allahu wannan sirri lallai na samun haihuwa ne, wacce ta daɗe bata haihuwa ba ko kuma wacce ta kasance tana yi amma ta tsaya, ko kuma wacce bata taɓa haihuwa ba. Insha Allahu ta'ala, idan Allah ya sa wannan ne zuwanka na farko wannan tasha mai albarka, to ka daure ka danna mana subscribes da kuma ƙararrawar sanarwa, sannan kuma ku yi sharing ɗin bidiyon mu zuwa 'yan uwa domin su amfana. Alhamdulillahi, yadda ake wannan sirri, wannan aya da aka gani na farko dai akwai bismillahir rahmanir rahim, sannan ga aya nan wafajjarna laraba, to iya nan ake rubutawa ƙafa 12,000. Idan an rubuta ta 12,000, wannan hatimin ƙafa ɗaya ake rubuta shi. Ita ayar ƙafa 12,000, shi kuma hatimin ƙafa ɗaya. Yawwa, shi kenan sai a wanke shi. Idan an wanke sai a samu a yi alwala. Idan an yi alwala, in lokacin sallah ne sai a yi nafila raka'a 2. Bayan an yi nafila raka'a 2 sai a yi addu'o'i a wajen, sai a zauna a sha wannan rubutu. Idan an sha, shi kenan sai a faɗi buƙatar da ake nema ta haihuwa, Allah ya tabbatar da ita. Yawwa, idan an sha sai a shafa a ciki ko kuma a jiki gaba ɗaya. To haka ake yi. Yawwa, kuma bayan kwana 3 ko bayan kwana 7 sai a ƙara yi. Sannan bayan wata kwana 3 sai a ƙara yi. Ana yi dai, ana so dai a yi shi kamar sau 7 ko sau 9. Insha Allahu ta'ala, wasu ma dai ba sa kaiwa wannan adadin, Allah yake kawo cikin. Saboda haka wannan sirri Allah ya ƙoƙari a jarabta. Insha Allahu idan an yi ɗin za a ga biyan buƙata. Kuma alhamdulillahi, 'yan uwa gaba ɗaya da kuke tare da mu a cikin wannan tasha mai albarka, to Allah ya ƙara taimaka muku, kuma Allah ya biya dukkanin buƙatunku. Dukkanin waɗanda suke kasuwanci, Allah ya biya buƙatunsu. Waɗanda kuma suke aiko mana da sadakoki da abubuwa dai haka na alkhairi, to Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Kuma insha Allahu muna nan ba gudu ba ja da baya, za mu ci gaba da zaƙulo muku sirrika masu ƙarfin gaske waɗanda za ku amfana, kuma al'umma gaba ɗaya su amfana. Insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.